Ni soyayya ta ni san ta nake kusan shekara 7 na kasa gaya mata. Wai in naje ma me zan ka san kai da kitin da ta ake yi in naje me zan ce mata ka san me zaka ce mata sai kana zuwa ba sunan ta Zubairiya tana fitowa jiyo da ta kalle ka haka sai ka Zubairiya I love you Zubairiya I miss you baba ta ba ta da ce I like you Matasa 24 TV tashar mu zaɓin mu. Danna subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode.